fata cikin da yake kanana da manya saboda ni idan kuna tare an dauki babban kudiri sai ke da babban kudiri na rage kudin da ake biya idan tun da karama har zuwa babba karama tun da kai sarfi sai wanda ke sha sai sai wanda mai lokaci kuma kan da gidan shan mai kuma da kuma da babban shi wanga ya duka da karokar da jiki ne a can da wani gudun nan za a ga kudin da ake biya na aiki guda wani guri iya bin shuka da yawan gari da zuwa gari shi wanga ya duka da karokar ta sa ko ina ya kode ne aka ɗauki misali abin da ake biya shuka goma da a yanzu a ko ina shuka biyar za a biya shi abin da ake biya shuka ashirin shuka goma za a biya shi to wanga daga yadda aka yi ta a gani an fara ko ba fara to min kewa ya rike ta kana da duniya in gani lalle an fara na biyu akwai banda ragewa akwai kuma aihuwa ita aihuwa kwata kwata ba a biyan komi mun taimakar da mutane wanda mata wasu ka aihu kuma sun tabbatar mu su ba da komi a na uku akwai wanda suke da matsalar koda su a da ka hanka fara aikin kodin nan sai ka ba da jikar 150 kwana an ka ba da tauki ko a fara makaita ita wannan jikar 150 an huta ta fata fata shi ne muka yi wa yau gubin da ya gudun aikin koda amma duka mun tafi gurin inda ake ba da kuɗi gaba ɗaya mun gani duka ba mun yi kuɗin sai dai da ta abubuwan su kiran da mun saya shi ne shi yanzu ya zo nan likita da yan ban kuwa ɗan kaɗan ne amma kuma ya yi kira ya sauran shahohi a ko'ina a bi sau da taɓa gani aikin nan an ayin shi an da aka ga matsala kuma sai a kwai tunda shi fara ne a kai tana kuma an aka fara abu ba bayarwa a ci a shi a ɗebe kwata-kwata mai ana yi wasan matsala to matsalolin nan ya kamata a faɗin shi a gani don a yi magana yanzu abin da aka yi yau kuma sai mu ce ubangiji Allah sa albarka ubangiji kuma Allah sa wanga aikin da aka yi ka samu kuma sai su fita da fara daga baya to to kuna aji mini so fa daga wajen te doktor Kwarera to ki mun je mu ma kun dai sa su su mai aron da yake Mr. Bande ne ko ta ce Mr. Bande ne zama aron gaba kan jigiban da gwamnatin na asan ko kuma sabu gwamnati da ta fara ta barka bane wajen kan barka ke gwamnatin na sabu kuma alfai bindi kuma kan barka bane sanda sabu sabu koi kuma ba ta ba ko dai sai mu minister fatta da ta fara kai ne aron da kai sai kai ne kai ne ra kuma ra da ta fara da koi da ka dir ka da ta fara jigin da wani kan da shi da kai kan da hawo da an kan gode shi mai ra kalirka kalban mataira kirga da danda danda gaji har da haski ne jin gurai ba na han da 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 ba da yau din shi a cikin ba banjin waje mu san ka din ki san gudi ne dan da hayyan wado gudu ba kai ga hai kirji aran da yau kai ma da kike ya kana ba yace kan ban kan ka ga hai ko da si ba da badara don san ka din mu gwamnati na samu ne ne da ku da san mu iya gane kai ne bare kan kan ka dumai zai ngai moti ko ba to ndo bor koi sintina ga zanika ik ten se wo kan se gani ja dis bor ko ne din ka ni ga banan wo zan bar waran sa so yi ne zan bar waran sa di asin da bor ka kai kun no bor si bana ik ko yo din te bor si to minister da al chen to ran di e doctor ko ti ai kul ga ko ti da so ga al ne bor kul ma lakkal ta san ka din kan gwamnati san bu gore ni kai ga ta abu gore mu kai di tin an kai ne gore mu ga ko la so mu ayo safara mu ani ko nan cente ko ne doctor fare kan go kan da yare ran kan si da yare shi ani mutka in ga fattan da ne ke na mai gwamna ba gwamna yare mu mu fatta ga kai gwamna imati hankan go te da hankan si da te hankan si ga te imati ma hanse zama baiwo a sintine da dole dole ka dai ji ne gana ce da ce ga ji har goyo tun yake wala sintine Délégation honorable ministre de la Santé, le gouverneur, le DG, pour maintenir notre hôpital national. Mmh.
Thank you.